Babban malamin coci a Najeriya, Fasto Elijah Ayodele, ya ja hankalin Peter Obi kan alakarsa da jagoran Kwankwasiyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ayodele ya yi ikirarin cewa Kwankwaso ya haɗa kai da tsohon gwamnan na jihar Anambra ne domin cimma burinsa na ƙashin kai. Ya kuma gargaɗi Peter Obi kan yadda yake gudanar da harkokinsa na siyasa ba tare da nazari da lura da abubuwan da ke faruwa a kusa da shi ba. Shugaban cocin INRI Evangelical Spiritual Church, Fasto Elijah Ayodele, ya gargaɗi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi kan alaƙarsa da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Fasto Ayodele ya bayyana cewa Peter Obi yana da tsananin sha'awar cimma burinsa na mulkin Najeriya, har ya kasa lura da wasu abubuwan da ke faruwa a kusa da shi da za su iya jawo masa cikas. An rahoto cewa malamin addinin ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin yada labarai, Osho Oluwatosin, ya sanya wa hannu. Ayodele ya hango matsala ga Obi. Malamin addinin ya yi zargin cewa tsohon gwamnan na jihar Anambra baya sauraron shawarwari ko kuma umarnin Ubangiji, lamarin da ya sanya shi fadawa hannun mutanen da ba za su taimaka masa wajen cimma burinsa ba. Ayodele ya ce Peter Obi baya sauraron umarnin Ubangiji, kuma saboda haka ne ya fada hannun mutanen da ba za su dace da burinsa ba. Kwankwaso ba zai yi wa Obi gwagwarmaya da zuciya ɗaya ba, a ƙarshe zai juya masa baya, amma har yanzu bai fahimci hakan ba. Tuni ya fara kawo rudani a tafiyar burin Obi na zama shugaban ƙasa, abin da ake zargin Kwankwaso na nema. Fasto Ayodele ya ƙara da cewa duk abin da Kwankwaso ke yi a halin yanzu yana da nasaba ne da bukatunsa na siyasa, ba wai domin tallafawa Obi ba. A cewarsa, Kwankwaso yana yin duk abin da yake yi ne domin amfanin kansa. Ina fatan idanuwan Obi za su buɗe ya fahimci abin da ke faruwa a kusa da shi, amma har yanzu bai gani ba. Bana ƙin Peter Obi, ina son sa kuma ina yaba masa saboda jarumtarsa, amma bana ganin ya kai matsayin da zai iya rike kujerar shugaban ƙasa ba. Asirin Kwankwaso zai tonu. Har ila yau, Fasto Ayodele ya yi ikirarin cewa nan gaba kaɗan za a gano haƙiƙanin manufofin Kwankwaso, don haka nan ba da jimawa ba za a gano abin da Kwankwaso ke shiryawa. Duk da haka, nan ba da jimawa ba za a gano abin da Kwankwaso ke shiryawa, amma zuwa lokacin Peter Obi ya makara domin ya riga ya zurfafa cikin lamarin, in ji Fasto Ayodele. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.